To kayya ku bani kiɗan ango da amarya, da amarya na yi kiran ango da amarya. Ango kayi rawa, amarya ke makin rawa. Alhaji Auwal ne ango, wakila kai ne san zango. Kayi wa auren soyayya, ango mai kyawun niyya, ka samu mai tarbiyya. Fatima Sani kin dace, yanke autar mata ce, duka sa'ayar kin zarce. Yau ne ranar aurenki, duk jama'a na yin shauki. Amarya kin gado kirki, Jabir yau na shaide ki, tashi amarya ki hauro ki. Auren kauna an daura, duk makiya na kun kera. Amarya cikin wuce yar bora, ango amarya sun jera. Aure an yi na soyayya, don nisa na amarya ce, mai ilimin islamiyya. Na shaide ki akwai kunya, ko ne ga ki akan hanya. Alhaji Auwal da ango, wanda amarya ka zama jigo, ko ne ga ku cikin zango. Na bari yin kwanan shago, Auwal dan gatan goggo. Amarya, amarya ango amarya, amarya, amarya ango amarya. Amarya kina da kyawu na kallo, kishirya kai kina ce ki kullo. Gidanki zaki yi karin kumallo, ummi auta kamata. Kaya wararra na san kekin mirata, ki zauna gidanki shine fata. Auwalu kai ne angon amarya, haƙƙin ta ya haukan ka ɗauki kaya. Nauyi ka sauke kar da a kyale ka a baya. Aure kuka yi soyayya ce mafari, komai kuka yi na ce kar ku yi kuri. Ina har ya ce amarci sai ki da sauri, sanin tsura a zo cikin sausuri. Ni Jabir ya mutara da nake wake amarya ango, yaya na manya ne su ne suka saba min ango. Yau Auwal ka buge makiya sai na kira ka shago, yau ga mun yayi banka kiran so zana so kawai go.